ገትጋ ኤተ ቤት አጴጥሮስ አል እል ሜታ መሲቆማ ሜታ ግትግ ጴጥሮስ ጎ መኢሸማ ሜታ አራ ጴጥሮስ ኤተ በርደካ ሰ ገትገ የሱስ ክርስቶስ በርቆተካ ገትጋ ግትጋ ከጸጋ ከበጋ በሽለከሥ ረባ ደ ቢዝለካ ቢማኢከሽ ኤጀንደ ጸጋ ነኤበ ጴንጦስ ነገላቲያ ንቃጳዶቅያ ንጋጡቅ ኢስያ ከይበ ቢታንያ ረብበባ Bishilta ka kal gatsina bi shi gatsa mi ji ekman gi shi kristos kmi ji gatsan kama hal ma na fara maganga magana ka magana ma na da magani karba baba ita Yesus kristos ita butoge babu man ganga ka kwa an ga ale ita kwa yesuus kristos na da shishaga bejei ma faku kikiya kakwa kwa ikila Ba ku king shima a tsoyula. Ka tsaye an kakwa na gusa ma kwal da. Ita kama batsa ma ya'a. Ita ba nji yi ga gaƙoƙuma. Ba ya kwa. Ka ma zaki mu ji ga alraba. Aca kan dogi mu e Ika ma ɗabi'a na aca ma bi da ga kama ati ga ta. Ko kuma ki harshe iban naya ka an e kama funci ya kun ikila kwa ka an jingam balama kama damba ki jing ka ki jing da baga daga ma damba ala na baga kya e tiga tan e baga daga magamila kya kema a kiya e ta kamta ya kwa bi cengok bi dan baga kama ngiya e ya ta yan kuma kun ga magamila lika e ta bi ciga babba na kiya kwa kama damba e kama tiga tan kema Nau ka kama tiga tiya sus kristos ka kowa ma kam da bijiga maganila mafaka kwa ka gin kyakwa ya jigi mutsan ke an gatsan a jigi mutsan ke ikila kwa na dan kwa biji he shi an biji kam gila kwa kam lilija ka babu kuma ganila e ta babu ma flash mun ma kasa. ka tsai biji da bugits saga ki mugmila laka saga ma ala kwa mbida laka ka tsai mbida ala bi laqat bi lqil bing shi miyirwa ka tsaye magana eti arba kama kima kakya bai iya gafi ci kristos ni e kama nga kristos ma ansasa. kama daba gihin kya nan kala a bi kala kwil e kama an ala da eti bai nga harko adam miyirwa ala kwa bala gitiga eti bai cika bana kila jigin raba, e daga gitiga,

tsogit ma tsoriyar kya zanzan na muginga, ita kama kya raba kakya, na kuka kama tiga ta Yesu ya karba, mu yi dake mun dalika, ni da ilimi a giba a alabica, iya ta bai iya gitsan, na im shi malika. Ita bu oga a kya, iya ta bi diga mu yi ji tsima, yi ji ki kwa ka mun dalika Bakal garba ni mu yi ji ta lorga. Ka tsebar dagar mu yi ji tsima, yi ji ki kwa. Na kuka bi riga karba.

balamudan kabana ita kam tiya el mana ka ba jigan shiga le ka ita mu shiga bana ka ha kristos kristos kwa e ya ligyagya da mu kya mu ji tsama ita ban kuma kwa be shil tin shigin raba anga bala zamen even ne ban ga mu ga tin ka bana ikila nam kirshe even ne na la'a kan doguma bi jigi mu gi karba ita ba farage anga na da ba baga kira mu fura kwakwa kanga mu gumi la laka la laka kwa na bagaraba. ka tsai ba janga su cin gisha jira ki kwa e kan fargishna me shi dai daga dera ki ilka a hegish mu dugo ki me ki ilka bi gidigan jigin mafi fa kya kan mu ima al kam iyan gisha al ma kwa gishigish aka idi baba ala ita kan butsa musha A raba mu ima bakalga mu yi tsalorga Baga koma e gaziya ziya, man da wunalaman kowoma kwa, e borigiyar daga kama ke a gaziya kama an kwa, borigiyakwa, an gishar bacin kam iya gishike. In gishar al’a, su ma gan ila al’arba, e ta ba a gishir gats Petros kya, masi kuma mai kwa ga taɓe Petros, goma is mantaca kooma woma mashawa ka gantsila mate ta tsaye kwa iya tuba ajibi ga hor kyakya kuwa e kan fuge jiga kan bidi jiga ni kwa ajibi jiga kwa in gishar ba ki ma iya tuba mi ji ga kwa ba jan ba ba ga shalma oje koko e kwa yesus e ta daga ga e gisha mi ima bin yi gitsa ga gisha ala'a rabaken bishilgits anga biirga e ita me jige kwa. Acha kwa gisha me ima. ta kama dogo ag fucha me mi ije te mtsa gidera. Kama na gwanga, nga e me ije te tse mtsa gidera. Da kama chicha kendogi Yesus Kristos. Da me cha al g fucha. Ete kama angengi lraba e e la a bakalga a me ije te lorga. Yeri cha kama ta orten tiyon gisha ete <inaudible> bar ta. Gisha zoda ete me jige bena

shoka alraba ke ikila ken ba diga shoka alma ya ke gatsan manganga alraba ba gida bagan jigin ikila ken manganga alma kwa ma he debum da ba gidiga ne ibn ne nalaa kin dubura koko dunwa kamun gishira miki jigilke bagakya kama ajib bica itbiya shiga ki ila nad mazarrama mandalkan jilbura dubbitsa mada alraba kala'a no ka biyan gishi ko da mu daganta ma kuma ga musun ma mu kwa ga shalmu da dalaka kuma ki uga magangila karba no ka moya alma ka tsaye ta kwa kun ldb togit na ga falaya ko kuma an gisu jat ka tise ba e ta bi cika ga na buga kwa an gisu jat ka je kwa ka tsaye bi tigge imam na ba e kuma kiruga bana kada gankenga kama cuga maganila kada ba daga ga shalda kama da ma o shima alraba e kam an kon mun to mu kon alke ka ga shalam da dalaka miji ga fasan nasiyo dangansa ganta iya e ya da da alraba mudada ke amun fata laka nasiyo dangansa daga shin ki ganta da ke hin kiji tsuga kowa ma he dai ba daga dera tayi ga karba Kirki ga gahen kya katisa bakwa ake haudana ala'a an gatsi ke ka ita kya ga mudukko gahen kya ya ala'a bala mu dan katse ita da la ilima da ya ita tsaya ka gan tafeta bakwa. Eka maƙiyar shabaga niyilma mu hulda ya sharaba kama kazat ka ala'a bala matayen son tal ka daba ɗaba magana na Ekam ka mu yuk ma ocha ka tsaye mu shiga a tse bana laka e kam da ga shalama kamun nga riki ma an tsatsa ka ga kwa kamun da bugiya magana na gurba da ita buga oget arba aka kala a ba fun cika kun jigin kristos kwa ka tsaye ka ba da ka kam kutsa ya kam hulgi ci kun an akwa bun kwata ne jigin ne mai jista na warga anga adiga je gansa a fage ta je ne sama kwa gurgu zake

Mangisiyat kasin alarba. Ka ma gamutu, a bi daga mandalikia ma iya jita ma. A bi gicika gahinyayaka kwa. Ma da da kyai a mandaɣunan likiya. Ka da ita ban gamagat? Na kyan na ya. Eh kwa. Ma gilisa kiya. Ka ma isa tun masu kyanwa. Na da mandaɣunan likiya ma kwa. bana na ta sare ba. biyan dogon tsin jigin bagama a meji tsi gafa dubi ma tsoli biyan gisa tsi ka kwa biyan gisa sara kwa ka abraham bekal be o etam kam diya a kwa idi sara nauka kam diya ga shalda kam bi tsiya mu jiga kam jiji ci kwa metal acha ga gun kwa ga mi ka ga falkiya ka bi diga amma na kya mun kuma ki jiga gihin kya kace kam ga arba iya al gijigij kan mamkwa iya talkiya e kam togiya ala'a kam kun yi lke da tal ga daira lke banduke kam shima a tsit ilkiya A egel a hegish kama okata togi ki bugiya kar chakwa cakwa. Mu nagantsi ma na ma ngo kwa gota Bala ma togiya e la'a in gangit baga ba ogin shiginar raba akya e kam arigi kun ma gantsa kwa Ban kwata gan shirin na majisar lauraka <laughs> baka laga. Baga ita ba an kuka, mangan aila, kam iyalama, ita ba aji baka, magana ga shalar kwa na ɓa’anda ututtuma na mangan shigar ta da, samakwa na mangan shigar kwa. na ta taigar tsamma na diga shalma, na an muganga ma na hulukwa. Ka tse kaga kwa. dalama mko bungi ke cerba kada bda ga kwa e kam titti ya ila kam ta ga shalma o de kam da gansa ma ba e kam afunci ga ku tse bigi daga ga shalama kwa kam gan ganga tarba aca. mu tse giga ke ka ba mai tal masu su ga kwa hinki git kristos ki ilika ke giga ga hinki ya al eta e kam lu kutsu ba aka ka tse ma tula etib ga ni lika

amma um, ala'a sun dabe tsibaga da bai ko mangi sata karba ni gijin nawa nawa ba, ka bai zai ka ga kama ka ta alo ka kama gan tsinin holi madiya dabe ga da bai kun killa madiya da bai daga zinga lama ya san bai bidu kwar ba imam um, na aya ala'a kwa mu kwata ayi kwa e ta bidu ake yi kila ma kwa ala'a bala mudan e ta kuma yi alqube bagabaga kam da yarwa kan doguma e kam ke arba me yiji kila ka kwa ka kam da bida kan doguma cubu kwa kan farsa kali yesus kristo sun misha bata ku an kwa ku guza bi igish na el rabba ba kai la gunza bato gitin jigin ni elma sigiti ga alguza kam musa da ba tsiga ga falya kam jiga nige luguza kan kwa. akwa kuma mai tam Gatigi petros gwam ishima in ziki. Ka tse ba an tsirit kiristos ka bace ba gama. kwa ki ilicca. E asho kuma an tsasa la'a na baraca. Biki ga baga ba ka ba an tsirat ka bacca. E batsirin jirgin na ki ilicca ka gansa. Kanga ka tsa alauka kam iya na ibanen na la'a. Iyajiya ni laila ma ake Mi iyajiya ke ni laila ma aji ba baca ke. Batitigin okama. ita biya ki in ai halin mun da ba tsiga mada alarba biya ki na mu tayi kama buga kya kamar ajiba ki jin suma ki suma biya ki duk dan fa biya ki furta kan kwa biya ki i na mu dera kan muse ita ba tsiga mu am da maka kwa e kan bitsiye ikila mangi sigil nan bitsa shi mu zai ki buga ma kamar kusha talma mu kwa kamutut il daga tsinga mu kamin yi wa tsaya bi i gana ba kwa am kwal kuma na kerba na da eti bi diga nanga ben gishi tin jigi kam ke tsama kada bi i ga kada ba kwa ba ti gi sin jigin sama gani la alraba Ka ba shishiga kwa baga daga ala kwa e bi kiga tin raba e kam shuwa ka bi bagama. e ya ga kwa ka gufu ca e kam iwa e ya ta alraba bar chigai kunjigin jigin shida ko wama kanga zai yi kiba gika shi ya kunsa ka gade ka babba kwa a haike shi ki ilkiya ma haike sha kan bi tsigi ka buga gan salama bulaman gisi gilin saka a haike shi na mutsa na mutsa lika bi jigin raba kaka da muka suma kanga na ga da baga mai tam mai tam e mu gumi buga ka da muka e raba ka an ka buna albaga kowa Eta kamun gisha

an gan jigail ka tsai ka min zingil ka ma an na ma an kristos kama tiga tsigihin kyal ma kwa e ka min yiwa aka na kristos aka da ba gan gan gaila biti ala kwa e bi ga ga fuce gihin kya makalalam e bi ga ga fuce raba ka aka na kya madada ke ama funcuwa na baga metal ka tsai bidiga an e ta mushu kubaga galkwa e mu dagan sada eta mun kun shanin gishi baga kwa mi tsa baga e kuma funcha ka tsaye mu da alma kristana ki jiga mu gungila karba ka tsaye bi o aka ka tsaya ka alka kristos bar ci kun jigin an kama eta kuma tuwashin na baga baga alraba kanga e kama tuwash mu ala'a na bago kwa kwa in zuna na mu na baga da bitsiga mangisat ka sa mu gungila alraba baka laga mi jisa lorga ebe daga am ga shalad baga am kam ngaru kwa mafun chu kwa kam ngaru kwa mafun chu kwa eya ab an na baga baga da bi tsaka macha hin cha karba na digan sa kwa kala akwa da bi ngaru kuma an tsasa ka tsai e bi daga ma alraba ni ga tatas ni diga shalda ni gi ti mi karba eta bazazga imma bi daga mi gimi lima kwa Masiku ma me tam ga petros gum ishimar makus. Ita ya daga iya tsa almam dan faga kamin ga shari ka ka daba daga na cia dan faga. daga iya kwa shudi an kamin zingari na gahin kyalma ita ga iga kamar tiga tsakwa. Iya tafi zege a duka mushala lamana ita Baga dafa cikai a mudi ke am zai ki mal kam akwa kam mu bana nad magan kama hesha iya tsab ogish arba na buga ka dija kama kutsa ka buga da bi kire ruba ka ka mu zai ke ga mun tsidig dera ya ke e ka mu e e la'a na ku kama tiga tsab bi babu ko e ta ka mun arji ka e ta bi ka ga shala kwa an gisigat kadan fura ko wuka kam tso ya buga ka ga cha e ga metal ba kala gan jigin mi ji tsalorga raba bakin saka da Baca kam ce ka maganga ka dub tso ga ce ka kwa e kam tso raba a cha kam ba no kam da shi an jingma kun ga kilim jige la raba kam tso ya buga ka da buga zuga arba ka cha tso mu zuga la ko ma na bagama an ban jat shi ja kun zuwa ka tsai bita ki ana, tana e gumba na isbi na ding na angum ton kuda kin sigi ga an kuma jiga kalmu gamila san zigit e bi ga ki de daga dera na e banalan ne na ku kuma an la'a raba etboge magna koma kuma na kuma bo ka gan aka kan dogiya sus kristos kugo gihin al kanga ku bi jinga kuma an tsatsa ko ku dutsi ken nan kya kan farko aka kam jigit kuma kya mu jiga ka kam kuma tsotsi aka mu jiga ma kwa na gada mu jiga ka kal gijigij amen na mu kwatum balagiti ga ala'a ba ta bagatu silwanos ara etbrir ga ar kuma gamilma duya ba ita gidera birin gishiga ka birda kin gisha ka kwa da ita farko tagar daga ka tsaye mu ginga kima Dab shi lagutar ’ya ta alikya ga muntsa daga al-Babilon, ba dangana kakya, ’ya tayan, mara kwa ba ta dangana kakya, a tsimge kama hesha ’ya mai daga ala a dangana, na dama gangama kakya, dabage daga al